Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esman. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda za ku je ku goge Gmail kwata-kwata. In ba ku manta ba, a baya mun nuna muku yadda za ka je ka cire Gmail daga kan wayanka kwata-kwata. To a yau insha Allah bidiyon mu mun kawo muku ma hanyar da aka je ka goge wannan Gmail din kwata-kwata. Kowa san cewa misali in ka bude Gmail guda uku a sim daya, ba za su ƙara baka daman ka je ka buɗe wani Gmail ɗin nan na hudunsu ba. To in kana son misali watakila ma wa'annan Gmail ɗin ba sa ma amfani guda biyun nan, ko kuma duka ma ukun, ko ma guda ɗaya ne ba sa ma amfani, kuma kana so ka buɗe wani wanda aka ringa amfani da shi. To ba kasancewa baka san yadda zaka je ka goge wa'annan Gmail ɗin ba, sai kaga abun na damun mutane haka. A yau to insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka je ka goge Gmail ɗin kwata-kwata ma ya zama wannan Gmail din ba shi kwata-kwata, yadda aka je ka bude wani sabon Gmail ba tare da ka sha wahala ba. Dan ganin yadda za mu je mu wannan bidiyon, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon dan ganin yadda za mu je mu nuna muku yadda ake. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna min alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun daura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ka je ka goge Gmail account ɗinka kwata-kwata. To mu dai ta hanyar da za mu bi mu je mu goge shine za mu bi ta hanyar shiga YouTube. Za ka iya zuwa dai wata hanyar misali kamar su Google ko kuma su dai Gmail account ɗin direct da dai yadda da kake so. Mu dai za mu bi ta hanyar YouTube ne. To abinda za ka yi shine aka zo nan YouTube ɗinka, sai ka shiga cikin YouTube ɗinka. Bayan ka shiga YouTube ɗinka, za ka zo nan inda account ɗinka yake, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, gashi nan inda aka rubuta manage your Google account, kawai sai ka danna bulin na aka manage your Google account. Bayan ka danna shi, zai buɗo ma nan fuskar Gmail account ɗinka da duk inda bayanan Gmail ɗinka suke. Abinda zaka zo shine zaka zo nan inda aka rubuta date and nan zaka shige shi. Bayan ka zo nan zaka ja shi haka, zaka ja shi a hankula. Bayan ka ja shi a hankula, ka ja shi a hankula haka kamar yadda nake ja haka. Zaka zo nan inda aka rubuta delete a service or your account, kawai sai ka danna shi haka. Bayan ya buɗe, kawai abinda za ka yi shine aka zo nan inda aka rubuta delete your account nan, gashi nan inda aka rubuta delete your account, sai ka danna akan delete your account. Bayan ya buɗe ma, za ka zo nan ka sa password ɗin account ɗin, password ɗin Gmail account ɗin, Google account ɗinka, sai ka zo nan haka dai ka sa shi. Bayan ka sa, za ka zo nan inda aka rubuta next, sai ka danna. Bayan ya buɗe ma, zai ce ka fara karanta wa'innan dokokin, gashi nan please read this carefully. Ma'ana dai ka karanta dai dokoki, ba wasu dokoki bane, kawai za ka zo ne na haka, kawai za ka danna nan ka mai tick, nan ma ka mai tick. Bayan ka mai tick, ma'ana ka yadda kana so ka goge wannan Gmail din, kuma ka yadda da dokokin da suka sa, kawai zai ka zo nan inda aka rubuta delete account, sai ka danna. Gashi nan ya ce your Google account and all its data have been deleted. Ma'ana yanzu duk wani abin da ya shafi account ɗinka da dai sauran abubuwa duk dai ya. Kun ga yanzu ya ce mana babu wannan account ɗin, dole sai mun ƙara zuwa mun yi signing ɗin wani account ɗin.
yanzu in muna so mu shiga YouTube mu dole mun same wani account din, saboda mun riga mun goge wancan Gmail account din. To ta wannan hanyar ne kawai zaka je ka goge Gmail account din da ka daina amfani da shi, ko kuma baka aiki da shi, ko kuma ka samu matsala gun bude shi. Wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode. Tambaran mu da dawowa, wannan duka shine karshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka goge wannan Gmail din. Da fatan kuma in kuna bukatan za ku je ku goge wannan Gmail din naku, in kuna bukatan da ku goge. Wannan shine karshen bidiyon namu. Mun gode.